Faruk, ba mu da sauran lokaci. Mu je mu nemo ni event center din makama. Kai babu wani event center din zamu kama. Dole ne a yi reception din? Haba. Ya kawai saboda event center ɗaya sai ni disappointed ɗinka za mu cancel reception. Kai ba za yi ba ke. Me haka? Auren ka ne ko aure na? Auren ka ne. Amma bakin mu ne. Sai ku san da za ku yi da su. Amma ni babu ruwana fa. Ka gane? Ni yanzu ana ɗaura auren nan ba zuwa zan in kama wani hotel in kwanta na yi bacci na. Kaga ba zai fayo ba. Babu yadda za a yi mu tare mutane ba mu ba su abinci ba. Ka ci dan yunwa. Ka ci to kuje duka ku ci abincin a wajen. Ni ina ruwana. Ku je ku ci abincin duk. Ku je ku yi bikin. Aikin banza kawai. Haba Faruk, gaskiya zafin kanka yayi is over. Haka kake fa ka dinga cutar da kanka? Wani irin abu ne wannan? Kaga Muktar, ni fa damuwa ne bana so. Duk abin da zai sa raina ya baci wallahi gwara an kyale shi. A bashi. Dole ne